To, ƙungiyar Sediyawo dai tana so ta fito da kuɗaɗenta waɗanda ake kira ECO and 2027 L'Eco sera en service. To, ɓangaren namu kuma ƙungiyar AAS nace ɓangaren ku ya ne, hukumominmu ɓangaren ku ya ne. Sai mu yi tambaya ɓangaren ku ya ne. Kun nuna muna banki ta ƙungiyar AAS. Sai da aka zo aka sa muka yi ta yaɗa ƙarya da mu da manyanmu duka. Muka ce nan da wata ɗaya, nan da wata shidda, nan da wata biyu, shiru kake ji. Yanzu da celebritinmu, da manyanmu, da hukumominmu, babu wanda ke yin maganan nan na kuɗaɗen ƙungiyar AAS. Banki tana nan, babu ta nan, Allah alam mu dai ba mu sani ba. Nace ɓangaren ku ya ne, kuɗaɗen nan ba za a hito da su ne ko kuma dai an yi shiru ne a kawai a ci gaba da cin sefa. To in ko haka ne wallahi har yanzu ba mu samu incin kanmu ba. Duk kasashen da suka samu incin kansu wallahi suna da kuɗaɗen kansu. Na rantsa da Allah suna da kuɗaɗen kansu. Wanda babu wani ɗan iskan bature wanda ya isa ya zo ya ɗora musu doka akan kuɗaɗensu, babu shi. Bankin ina take a nuna mana ita, akwai ta ko babu ta? Zancen kuɗi akwai su ko babu su? Nan na ne Ibrahim Traore tun lokacin da ba a ma gina wannan banki ba, yan nemi ya hiddo da kuɗaɗen shi na Burkina Faso, Mali da Niger suka dakatar da shi, suka ce ya jira, ai za a taru ne a hiddo kuɗi guda masu ƙarfi waɗanda ana cewa sun ma hi ero ƙarfi. Amma mu har yanzu da shiru muke shi, an hana Burkina ta hito da kuɗinta, waɗancan kuma su yi kiskiri. Menene me yake faru? Kai mu fa gaskiya muke faɗi, ba mu da counterparty fa, ba mu da counterparty. Mu talakawa mu ne ke ganin bane, a hito mu da kuɗaɗen mu ga ko za mu yi arziki, shi ne kawai. Allah dai ya samu dace.